Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albishir yau ma Usman Matashi ya sake kawo muku sabon album din shi mai suna Sahabiya. Sahabiya ya kunshi waƙoƙi kamar su Shugaban Sahabbai. Na gaida kai masoyin da Abubakar. Shi ya fara shiga musulunci, lallai ya nuna karamci, ba shi kwakwanton musulunci, abokin da Abubakar. Da kuma Umar Faruku. Umar Faruku, sahabin Rasulullah ya gaida kai. Umar Faruku, ku gane masoyi ne ga mujitaba. Masoyi ne na mujitaba. Yana da karama da girma wani dole gaida kai. Yana da karama. Yana da karama da girma wali dole gaida kai. Sannan sai Sayyidina Usmanu Halifa. Irin sunan karami ne, ni ka san dan maula ne, Usman ne ka fara ne, gare ka masoyin Sayyidina Usmanu, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Usmanu, halifan manzon Allah. Sai kuma waƙan Imamu Ali. Imamu Ali zakin da bai tsoron maza. Salamu alaika ya Ali tauraron kwarai, mafuskantar mujairai sun san shi sarai. La ilaha illallah ga Ali ga kafirai, zaka ga yadda ake yi ga aikin maza. Za a sakar muku wannan album din ne ranar 4 ga watan 11 2020. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin neman ƙarin bayani 080 6809 5269 ko kuma 070 1632 3930 ko kuma 081 8250 4313.